kowa fa ya dogara da Allah shi zai ji daɗi. Wai ashe nishaɗi yana wadatar zuci. Allah ƙara lafiya mai wada. Ashe ba yawan tarin kuɗi wani nishaɗi yana wadatar zuci. Alheri ya ƙera mai ƙaunar ka. Alhaji Abdul ba ya yi umara ya zaga ɗakin Allah ya ce a gaida masa da mai waƙa. Ya je ziyara Allah ya da muna godiya Abdul. Alheri ya kai wa MK shugaban ƙasa na masu sai da ganyen shayi. Jiya ma ya bawa hasken fa da ganyen shayi wajen leda 4. To godiya nake Allah ya ƙara maka lafiya. To ai ka faɗi wani a baka kuɗi ka faɗi wani sai an tambaye ka inda ka san shi. Allah ya raba ni da faɗa wanda za a tambaye ni inda na san shi. Abin dallabi ya ramati.